kamana suke kamar yankin nasiri umarce a cikinsa kamar da ɗauki nan da kake mini karkabari ne na kasa idan na kudirinta kawai a ce zo ka ɗauka gairi ka kalli mai roƙonka ka bani tasiri a zukata in cire musu shaka sani jerin mazajen nan da ta sun faɗa na ga ayyuka a saka da abin da ya gini ke muradin samu ma'ana zima wasu da tukurin ulama fakaru ta yarda Tabani Sifika Isa girma kadari duka rabbana ya baki zato ko yakini mamayin maso matsayinki jini da jikinki manza Allah aka dauka sallama ga mafificin masu kyau ban albarka sallama ga adan zamanai ta da guzurinka sallama ga karimu akramar mambarin shurarka sallama ga buwayar yanzu da data na hannunka sallama ga na farko ba karshe cikin farkonka sallama ga kabiru mai asgar dole abika sallama ga nabi sayyid ka wadata da kanka sallama ga jalil buzuhudi yana goshika sallama ga nadi labarar bambararika sallama ga nufin kudura magana shirin su cikin ka salamu alaika to gashe na gaishe ka barka da waraka ya jagoran kaunu domin saka hakan ya jani nake mamaki yadda kaunu ta jika amma ba mamaki cikin buwayar daga da ma kai ne dalilin farko fara tsara ni ta a nuna ka shirya shirin da ya gabata a san matsayinka da manzilin matsayinka kan jiki aka zo da buwayar wanzuwar darajarka aka gayawa kowace alam su san da zamanka shi yasa annabawa suka zo suke shekararka hatalin awwaliya na saman komai dalilin kulli saboda kai aka rage halitta su samu wasuli shi yasa yau mu anastu sai ka bayyana kanka magana ake a gabanin adamu akwai haskenka da ya samu nan ta cikin zatin Allah wanda ya dika ya aje ka gaban sai yana ta yin kallonka kai ko kana ta kadai ta buwayar ainihin asalinka ka samu daidaito da abinda ya zamo ainihinka ka samu da gini cewa an same ka wanzu kai fanayi ka fito ka koma cikinka suna ka yayi kama da abin da sufar jikinka ta dauka ko kore biyu ta kasa daukar lamba biyunka haka dai sai a ɗayan ka tsaya cikin tsayawa ɗayan ka zamo shi ya zamo kai da shi babu shirka ka ta ɗayan ka koma a ɗayan ka a lokacin bai tabai da suke rufe buyanka ba wata barana ba mai shaida ina akwai ka sai asikanka da asalin asikanka tun babu samai baka sai ba wuta bare aljanna ba malakai ba isi da jinnin bare a basu su zauna kana da cikinka kana da yin sha'aninka ya ma'ala famu kalmana sun fito kuna bayaka halittin Allah sunan mu fadawanka ba wani tabbakarka kuma bai wari su karinka ka dawo mutum a azal kake
babu sakan kuma minti wanda cikinsa ba mu saka ba jini ko tsoka da za ta manta isararka babu duwatsu ko tsirrai wanda ba su kira ka babu na ko iska wanda cikinsa ba ya gare ka akwai ka akwai ka akwai ka akwai ka ya zama mu da ƙasai mai da kansan masu da aiki soji annabi dole ne a faɗe babu mai iya yin musu da isar ka ko shaidan ne jadidin kai ba ta waya a cikin ka a dukkan awalin mun shaida ta dirkara matuƙa ne rabu ne na ɗaka a jalibin ka ba wani wane ko a kolo ne mai bara a gidanka وايدي أنا وايدي الذي وايدي أنا وايدي أنا بيزا أنا وايدي دبوس مدينة أنا مدينة أنا بدم أنا بدم مدمر كوينا أمك تكنين مجرم قدر جبان بيوك أبر ويسر